Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka wato how to make money online. Kada ku manta kuma tare da Hausa EU Teach TV. Ku daure ku danna subscribing ko alamar ƙararrawa idan wannan shi ne farkon zuwan ku wannan channel namu mai albarka. A yau ma tare da update daga gidan TV nan ta Arewa 24. Arewa 24 ta fara ɗaukar sababbin ma'aikata. Idan kana sha'awa ko kina sha'awa yin aiki a gidan rediyo na Arewa 24 to wannan ce damar ki domin yin apply a gidan wannan rediyon mai albarka. Zan ajiye link wanda ake bi domin a yi registration. Kai tsaye yadda ake fara yin apply zo nan gurin gashi nan inda suka bada Gmail ɗinsu. Ta wannan Gmail ne kai tsaye za ka tura musu saƙo na CV ɗinka ko kuma na application ɗinka domin su tantance. Za su rufe karɓa kawai da suka faɗa 5 ga watan September. Za su rufe karɓa 5 ga watan September. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa.